irin kaji tsoron wani na iya talautar da ni, wani na iya tsora mun cuta a jika, wani na iya yi mun kaza cikin abin da ba mai iko a kansa sai Allah. To wannan tsoron shi ne zai zama shirka, ba a jin tsoron kowa a irin wannan sai Allah ta'ala shi kadai. Dan ba mai ba da arziki sai Allah, ba mai talautarwa sai Allah, ba mai ba da mulki sai Allah, ba mai kwacewa sai Allah. Kowa ne ya ce ka bata masa rai, dan haka ka gani harkar kasuwancinka ta lalace, ƙarya yake, ka ce ba abin da zan gani sai alkhairi.